Aure ya yi aure, alhamdulillah muna musu fatan alkhairi. Abdul M. Sharif ya auri Maryam Malika. Amma Abdul M. Sharif ya sha ƙalubale, wasu ma sun ce auren ma ba zai yi ba. Amma ku tsaya ku ji wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ku san haƙiƙanin abin da ya faru kafin auren Abdul M. Sharif da Malika. Abdul M. Sharif shahararren jarumin Kannywood ne, kuma yaya ne ga Umar M. Sharif, shahararren mawaƙi kuma actor a cikin Kannywood. Ita ma Maryam Malika, ita ma shahararriyar jaruma ce a Kannywood. Kuma an ce ƙanwace ga marigayiya Balaraba. Amma kowane abu ka san cewa idan kana rayuwa dole sai ka samu nasara kuma ka samu ƙalubale. Ba kasafai 'yan fim ke auren 'yan uwansu 'yan fim ba. Sai ga shahararren jarumi ya fita ya auro wata ba 'yar Kannywood ba. Kuma duk da kyansu da sura da komai, amma sai ga shahararren jarumi ko mawaƙi ya tsallake ya tafi ya auro wata. To me yake jawo haka? Shin suna da matsala ne ko kuma akasin haka? Mu dai ba za mu ce komai ba. Abdul M. Sharif ya angunci da Maryam Malika a satin nan da ya wuce. Amma kun san wani ƙalubale Abdul M. Sharif da Malika suka riska? Abdul M. Sharif an kawo masa gulme-gulmace da raɗe-raɗi marasa daɗi. Yanda wasu mutane suke cewa wannan ma ai kawai fim ne ba zai yiwu ba. Wasu kuma suna cewa ai hakan ma ba zai yiwu ba kwata-kwata. Wasu sun ce sun dace, wasu kuma sun ce sam ba su dace ba. Har suke ɗauko wani tsohon fim ɗin da aka haɗa su, inda Maryam Malika take nuna musu cewa ita ba fa matar yaro ba ce, matar babba ce. A furucinsa yake nuna cewa shi aure ai shi nufi na Allah ne, in ya baka ya baka. Shi yasa mutane kada ku daina yin furuci mummuna, ba ku san abin da Allah zai karɓa ba. Maryam Malika an zo har gida an yi mata gulmace-gulmace a kan Abdul M. Sharif, amma ta tuje. Shi dai lamarin aure idan Allah ya yi sai an yi, da kuɗi, da arziki, da mutuwa, da haihuwa, duk nufi ne na Allah, babu wanda ya isa yi maka. Wannan aure ya yi aure yadda kowa daga cikin 'yan Kannywood sun halarta kuma sun ma fatan alkhairi. Sai dai mu ce Allah ya ba su zuriya ɗayyiba.